لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الاثنين شابير قوات رمضان هجرر ببان جكادا الله كو ببان مجلاد الله النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم دقا قريم مكة زوا مدينة نادى شيكارو دبو ديا دا داريه دو دا أربعين وان دي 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 دا إشرين قوات مي haihuwar annabi Isa alaihi salatu wassalam kalmar Allah kuma ruhin Allah na da shekaru 2019 Allah madaukakin sarki ya sake hade mu a masjidu Ali ibn Abi Talib masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto inda muka saba gabatar da tafsirin alqur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja wato watan Ramadan. Da fatar Allah madaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu ya kuma karbi ibadodinmu gabaki ɗayansu ya biya muna dukkanin buƙatocinmu na alkhairi. Jiya akwai tambayoyi ko? To na manta ban zo da tambayoyin ba. Don haka za mu ci gaba da karatu inda muka kwan jiya. Jiya muna bayani ne kan aya ta 152 ayar da Allah madaukakin sarki ke horon bayan shi musulmi mu'minai da su rika ambaton shi wanda ambaton da suka yi mishi zai zamo dalili na shi kuma ya rika ambaton su. Idan kana yawaita ambaton Allah shi kuma Allah zai yawaita ambatonka. Idan ka karanta ambaton Allah a rayuwarka shi kuma Allah zai karanta ambatonka. Don haka abu ne mai matuƙar girma mutum ya rika ambaton Allah. Mutum ya kasance cikin rayuwar shi gabaki ɗaya alkhairi ya same shi ko shari abu mai daɗi ne ko marar daɗi ya zama ya saba da ambaton Allah. To ta yadda duk lokacin da ka ambaci Allah kai kuma Allah zai kawo maka ɗauki. Idan alkhairi ne ya same ka sai Allah maɗaukakin sarki ya kawo taimako ne zuwa gare ka alkhairin ya ƙara zaman maka alkhairi. Idan ko shari ne ya same ka ka ambaci Allah sai Allah maɗaukakin sarki ya juyar da wannan sharin ya mayar da shi alkhairi gare ka.
mu ambaci mutane daban-daban waɗanda a rayuwarsu suka kasance suna raga ma Ubangiji, suna yawan ambaton Allah ko? Ko mu ambata cewa Allah maɗaukakin sarki shi ma yana raga musu, domin da sun ɗaga hannu sun roƙi Allah, Allah maɗaukakin sarki yakan biya musu buƙatocinsu. To sai muka ɗauko dalilan da ya sa idan mutum ya ɗaga hannu ya roƙi Allah sai ga cewa ya ƙi samun biyan buƙata. Muka ɗauko amsar tambayar da Ibrahim bin Adham ya bayar a lokacin da aka tambaye shi cewa shin wai menene sha'aninmu idan mun roƙi Allah sai mu ga ba a biya muna buƙatocinmu. Shi ne ce suna aikata abubuwa guda goma. Je ina ganin mun ambaci har guda huɗu ko? Wa akaltum ni'amallahi falam tu'addu shukraha. Ibrahim bin Adham ya ci gaba da cewa wa arabtumul jannata, dalilin da yasa kuke ta addu'a ba a karbawa shine kun san aljanna tabbas, amma falam tatlibuha, amma ko ba ku neman ta. Kun san aljanna amma kuma ba ku neman ta. Wannan yana daga cikin dalilan da ke sa a ki karba addu'a mutum ya kasance shi bai wani aiki na shiga aljanna kwata-kwata. Bukata ce kawai ita ce wannan duniyar. Wanda wasu malamai suka ainihin fahimtar da cewa a duk lokacin da kake son ma ka roƙi Allah, Allah ya karɓa. To idan ka roƙe shi duniya tabbas ne kuma ka roƙe shi lahira. Idan ka roƙi duniya ɗaya ka ƙi roƙon lahira, to ya nuna cewa kenan baka da bukata ga lahira. Ya nuna cewa ka wadatu da shiga aljanna kenan gobe kiyama, baka son rahamar Allah gobe kiyama. Dan shi ne Allah maɗaukakin sarki a suratul baqara yake ba mu labari. Aminhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. A nan Allah maɗaukakin sarki ya kasa mutane zuwa kashi biyu. Daga cikin mutane akwai wanda idan ya tashi addu'a zai daga hannu ne kurmi ya ce rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a wannan rayuwar ta duniya. Shi iya buƙatar shi kawai duniya. Idan Allah zai ba shi duniya buƙatar shi ta biya. Allah maɗaukakin sarki ya ce waɗannan ba su da wani rabo a gobe kiyama. Wanda duk ya kasance duniya ita ce akbaru hammihi, ita ce mafi girman abinda ya mayar ma gaba, to babu shakka wannan ya taɗi. Domin ko gobe kiyama bai da wani rabo. Sannan yana cikin waɗanda wannan babban malamin ke nuna cewa wannan ɗabi'ar tasu suna cikin ɗabi'un da ke sa Allah maɗaukakin sarki ya ƙi karɓar addu'o'insu. Kai ta roƙawa Allah bai karɓa. To ga rahama can ya tanada domin muminai. Duk annabawan Allah sun roƙi Allah ya ba su irin wannan rahamar.
bayan Allah nagari tuka so roka to kai ka zo sai ka ci a su bayan Allah su ce can da aljanna kai duniya kawai ta ishe ka to anan sai Allah madaukakin sarki ya ce wannan mutumin ba alheri tare da shi duniya kurum yake so don haka addu'a tai ba za ta samu shiga ba to amma daga cikin mutane akwai wanda idan ya bude baki zai ce rabbana atina fid dunya hasana ya ubangijinmu ka ba mu kyakkyawa a wannan rayuwar tamu ta duniya wa fil akhirati hasana haka ma a lahira ka ba mu kyakkyawa kun ga shi yana neman a bashi duniya kuma a bashi lahira ko to irin waɗannan mutanen su ne masu rabo su ne waɗanda Allah ke so duniyar su dai ba su manta da ita ba sannan lahira su ba su manta da ita ba suna so Allah ya ba su ni'ima a duniya kuma ya ba su ni'ima a lahira to ire-iren waɗannan mutanen kam babu shakka Allah madaukakin sarki yana karɓar addu'arsu don haka kamar yadda ka san akwai aljanna sai ya zan kana kwaɗayinta yanzu in kuɗi kake so ma ka fi son aljannar sama ga kuɗi sai ka roƙi ya Allah ka bani kuɗi amma ya Allah ka bani aljanna ka bani aljanna ka bani aljanna sai zama cikin roƙon ma ka fifitar da aljanna bisa ga duniya ko domin wannan duniyar duka ƙwara nawa ce duka duniyar ƙwara nawa ce ba wani abu ba ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da duniya ta kai darajar fiffiken sauro a gurin Allah da kafuri bai sha ko da kurɓin ruwa a cikinta ba duniya ba komai ba ce lahira ita ce magana ita ce muhimmin abin wanda ke cikin duniya kamar wanda yake cikin ɗakin jarabawa ne shin ɗakin jarabawa adda muhimmanci ko kuma a'a idan sakamako ya fito to sai ya zauna ya yi ta dariya cikin ɗakin jarabawa ya huta ya miƙa ƙafafuwa ne yana jin daɗi saura kuma na can sun dage suna ta rubutu wanga ya yi kwashen number 3 wanga ya yi kwashen number 10 wanga shi kuma yana nuna ta ƙyalƙyatar dariya yana kallon mutane akwai mahaukaci wanda ya fi shi hauka to haka ne duniya ɗakin jarabawa ne examination hall ne ba wanda ke shiga examination hall da katifa ko don ya kwanta ya huta ya yi bacci kowa Allah Allah yake dai ya rubuta ya gama ya wuce muhimmin abu shine certificate in ta fito sai a duba a ce wane duk A gare shi ko kuma yana da sarkin A da B ko amma ina amfanin baɗi ba rai ina amfanin kashin fidishin fida ɗakin jarabawa ka yi bacci ka miƙe ƙafa lokacin karɓar result ya yi ka zo kana soshe-soshen kai haka wasu na ha'u muqra'u kitabiya ku zo ku karanta littafi na wannan ya ɗauko ya ga A ne flat gobe kiyama wanga kuma ya ga da A da B wani kuma an nuna mai hannun bagida ne na aljanna an ce mishi da kakar ya kwana to za ka ga wani godabi ya miƙe da ka miƙe dama gare gida Abubakar ne to hagu gare shi nan gidanka yake kun ga babu wanda bai son haka ko to amma wanda duk bai yabbi duri yayi kwanci ne cikin ɗakin jarabawa yace hutawa zai yi fa so kun ga idan yini ya zo kowa na gwada result ne sai a ce wane ina result ɗinka sai ce lam'uta kitabiya ai ya bace result ɗin an ji ba haka ake duniya ba da ka zo ka ga mutum ya sha toka haka ya ɓanna rai wane ina result ɗinka ta ga na kadi bi fuskar shi ka ga bai dariya ba babu wata alama ta murmushi ko da ya murmushin kuma zaka ga akwai banto sai ga fuskar shi ko so da ka ga haka ka tabbatar da bai abin kirki bane da ka tambaye shi zai ce ai na shi result an je an diba ba a gane shi ba to ko a kiyama haka za su rika yi zai kama ai lam'uta kitabiya ni ba a bani na littafi ba sai ce tuni kan kaga littafi na nan na aiki kaga sallah ina da A kaga azumi ina da E kaga haji da so biyu ina zuwa haji a rayuwata ko wani haji yake gare ni ka gani diba ka gani nan kuma kaga ina da C a wajen ba da zakka da yake ni ba mai dukiya ne irin haka nan ba so wajen
biyayya ga iyayena yake gare ni wajen menene haka yake lissafin AA yace to Allah in ka karba naka littafin ka zo ka gwada mini nashi littafin na ne ya ci mumi yasa cikin aljihu ko bai san kowa ya gani so haka ake so kowane musulmi ya kasance yana neman lahira in ka tashi addu'a kada ka roki duniya kurun ka roki haddi lahira kuma idan zaka roko ka nuna cikin ranka tsakani da Allah domin Allah ya san abin da ke cikin ranka cewa lalle kana son lahiran nan lalle kana son aljannan nan in ma ka fara tun wurin mutuwa kana son ka samu mutuwa mai kyau kada ka yi kaskantacciyar mutuwa mutuwa mai sauki sannan kabarin ka ya kasance maka haske da kuma shimfida daga aljanna sannan in an tashi yin kiyama ka zamo cikin waɗanda ke ƙarƙashin al'arshin Allah suna can suna fira cikin al'arshi suna can suna fira su kuma sauran mutane suna can sun yi tsatsaye rana na kusa ga kawunansu za a yi dubban shekaru tsaye zufa ya jike ƙasa ƙasa ta sha zufa ta sha har ta fara amayowa lokaci na tafiya har zufa ya kama mutane ga gwiwa lokaci na tafiya zufa ya kama mutane har zuwa ga cibi ya kawo har ga kirji kai wani ma ya kawo har ga bakin shi rabin bakin shi cikin zufa rabi kuma waje so kai da ke roƙo irin wannan kana can zaune ƙarƙashin al'arshin Allah babu wani air condition babu wani ɗaki na alfarma a kowace irin hotel ce a duniya babu shi wanda ya kai daɗe inuwa wadda a ƙarƙashin al'arshi da nan za a aje mutane kurun ma ba aljanna za a kai su ba a aje ka sati ɗaya nan wallahi ya fi maka komai duk jin daɗin duniya a tarkata a baka a aje ka ƙarƙashin al'arshi ka yi ni ɗaya daɗin da ke ciki na yinin ɗaya ya fi duniyan ma da komai da ke cikinta daɗi a nan ne za ka zauna da manya-manyan zaratan mazizan musulunci a ce ai ga annabi Ibrahim nan ko gaisa wannan kuma annabi Nuhu ne shekara ta 950 yana ta wa'azi ba a karbawa wancan kuma ai annabi Salih ne shine adda mutanen samudawa wannan kuma ai annabi Hud ne wancan ga annabi Isa na alaihi salatu wassalam wanda Kirista ke cewa dan Allah ne ga wani nan kana ta ganin su duka gaggaisa da su Abubakar su Umar su Usman duka kun gaisa an yi zaune ana fira kila annabi Muhammad ke bada labari ko kun ga babu abin da ya dadin wannan to in za ka roko kada ka roki duniyar ita dai ka roki duniya da lahira wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasan gamiwa suke yi duniya mai kyau kuma lahira mai kyau sannan waqina azaban nari sannan suna roƙon kuma Allah ya tsare su daga azabar wuta da mutum ya san yadda wuta take wallahi da bai koma dariya ba da za a leƙa mana wuta sau ɗaya mu ganta to da duniya ta cika da kuka yadda ake haifo yaro yana kuka ba zai daina kukan ba har furfura ta fito mishi saboda bala'in abin da ke ciki muna da hadisi mai karantar da haka Ibrahim bin Adham yace na shida wa arabtumun nara yace kun san wuta amma falam turhabu minha ba ku ainihin yi gudu daga gare ta ba kun san wuta amma kullum ayyukan da kuke yi masu kusantar da ku zuwa gare ta ne ba ku kokari ku guje mata a kullum ƙara nisantar ta kuke yi wannan yana cikin abubuwan da ke sa kana roƙon Allah sai ka ga ana samun jinkiri da yawa ko sai ka ga ba a karɓa maka ba gashi Allah ya ce ku roƙe ni in karɓa muku gashi mazaizai da dama sun roƙa ya karɓa musu amma kai kuma ka roƙa bai karɓa maka ba to matsala fa laifin nan daga gare ka ne domin Allah bai saba alƙawari idan ya ɗauki alƙawari tabbas zai cika wannan alƙawarin
akwai abin da ka lalata ba ka gudu wuta sam in ma ka daga hannu ya Allah ina buƙatar dala kaza ya Allah ina buƙatar kaza ya Allah baka roƙon aljanna ko baka roƙon tsari daga wuta kai dai in ka samu duniya shikenan yaro saurayi bai wuce shekara 20 ba abinda yake cewa ya wai Allah yake roƙo ya Allah dala biliyan 100 in fara gurza bulu wai na fara yin bulu ne gabana a aiko mishi waɗanda zai yin du'a abinda zai yi ina ganin wanda yafi kowa kuɗi duniya a yau kuɗin shi basu kai dala biliyan 100 ba amma ya Allah dala biliyan 100 in fara buga bulu na fara buga bulu ne tukun kun ga anan tunani ne ya tsaya anan komai nashi ya ƙari ya dai samu jin daɗi cikin duniya duniyar da ko babu jin daɗi cikinta ƙarya ce duk wanda ka ce yana cikin jin daɗi ka je ka zauna tare da shi ka samu ko da sati ɗaya tare da shi ka kalli rayuwar shi wallahi za ka gane bai cikin jin daɗi in shugabanci yake yi je ka ga yadda yake fama da al'umma in ma wani kasuwanci yake yi cikin dare ba bacci yake yi ba kana nan kana ta bacci an buga waya daga wancan kamfani an buga waya daga nan gobe zai tashi daga wannan ƙasa ya je waccan ƙasa wajen meeting kaza jibi zai je kaza yana cikin haka kuma sai Allah ya tambayo shi sai a ga ya faɗi ko ba lafiya likitoci sun rugo a yi wannan a yi wancan ko da yawa sai a ga hawan jini diabetes duk suna da su kai da atalarka farar da duk Allah ya sa ka samu 5,000 sai ka ruga ka so kaza ka zauna ka ci ko to shi likita ya ce kaza ba a ci nama ba a ci kaza kaza ba a ci ƙarshen ta likita ya maishe shi ga cewa acca da hakukuwa an fahimta kaga ya zama da shi da akuya duk layi ɗaya suke ko ga kuɗi amma kuma ya koma akuya hakukuwa ne zai zamanci yana ji yana gani ana wucewa da kaji ga abin sayan kajin amma kuma duk matsayin da kajin nan ke yi in ya wuce bai da hali ya ɗauka ya sa gaba ki likita ya ce bai a'a kada ka ci duk wani abu mai daɗi don haka shi zai ci marar daɗi dole saboda likita ya sa shi ya ci kai ku talaka ma ka ga rashi ya sa ka kacci marar daɗi ko faran da duk kuma Allah ya kawo wani buɗe haka aka samu ta 'yan hanya ta buɗe sai ka ruga ka sauka ji a zo a yanke a ci ana fara'a ana farin ciki cikin gida ko kun ga yadda al'amari yake don haka babu wani jin daɗi cikin duniyar wani na ci Allah hatsa shi da hatsabibin ɗa duk dukiyar da gare shi ba ta da daɗi gare wannan hatsabibin ɗan shi ne damuwar shi wani sarauta ce ke gare shi kullun tashi haɗi ne kan ya dai tabbatar da rawani ne bai cire ba kullun tunani ya za a yi dai ya tabbatu bisa ga kujerar shi ta mulki addarori ga sunan da yake jefa kan shi ya faɗa can ya fita nan ya shiga can ya faɗa can ga abubuwa nan don haka kai talaka kai ke hanya suna cikin jin daɗi jin daɗi kam in ana maganar jin daɗi yana ga ya aljanna ka roƙi Allah aljanna ka ga yadda ake jin daɗi duk wani abu da ranka ke nuna maka na jin daɗi aljanna ta wuce nan aljanna ta wuce nan sai kai sati biyu da drum ɗin madara kana sha madara irin ta aljanna mai zaƙi mai sanyi ga ruwan aljanna ma waɗannan ruwan alkausar waɗanda da ka sha shi ma ba ka koma jin ƙishirwa har abada babu likita a aljanna da zai ce maka to kai hankali fa ka faifaye shan zaki babu shi babu likita da zai ce to ka faifaye cin matsi fa babu shi in yunwa kake ji kaza za ta soye kanta da sama ta safko
wuyanta yafi wuyan amali amalin raƙumi kauri haka za ta zo ta soyo kanta ga matan aljanna nan Birgit ba irin na duniya ba babu wata kazamta da ke fita a cikin jikin ɗan aljanna ko mata aljanna ba ta kashi ba ta fitsari ba ta al'ada ba ta jinin biki ba ta majina ba ta hawaye ba ta rashin lafiya to ka roƙi aljanna ka nemi tsari daga wuta bala'in da ke cikin wuta wallahi babban abu ne abu ne mai girma nan gaba in mun zo kan bayanin wutar za ka ƙara sanin abin da ake kira wuta ya ce wa arabtum na bakwai ya ce wa arabtum shaitana kun san shaidan amma falam tuharibuhu amma ba ku guje mishi ba wa wafaqtumuhu amma kun dace da shi ga shaidan Allah ya ce makiyinku ne fattakizuhu aduwa ku rike shi a matsayin makiyi lokacin da aka fitar da annabi adam daga a cikin aljanna shaidan ya ɗauki alƙawali ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين يالو كيوان قال كولي شنفر كواتي لأقودن لهم صراطك المستقيم ياتي سيا زمني ممتاني تفرك يا الله ونديكي ميكي سيا هنا ممتاني غانك اسكيا don haka baka tsayo akan gaskiya ba ko baka yi kokari wajen neman gaskiya ba kai kullun neman ka ya kare ne zuwa ga duniya to idan kana haka ya kake tunanin kai kuma ka kira sunan Allah ka taka saman ruwa kai tafiya ya kake wannan tunanin ka san shaidan amma kuma menene matakan da ka dauka na guje mishi babu su idan ka je nin kiyama wallahi kafafuwanka ba za su daga inda suke ba sai ai maka tambayoyi kamar haka sai an tambaye ka ka san shi din eh ka san shi to me yasa baka guje mishi ba ko me yasa a cikin rayuwarka a mafi yawan al'amura ka dace da shi din lokacin ne mutum zai kama cizon yatsin shi yana ya laita ni lam attakis fulanan qalila ko laqad adallani an zikira ko an zikira afwan an zikiri abin nan ne jarun ne da majrur an zikiri sannan wa kana shaytanu ina gaba ne nake so wa kana shaytanu lil insani hazula shine nake so wure shedan zai butulce mutane a wannan lokaci butulu ne zai butulce ma mutane za ku taru ya Allah shaidan ya batar da mu shaidan ya ce ya Allah waɗannan mutane su suka so su bi ni kai wane da wane wane ai uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi bebi ne ba da bai so biyata ba ai kaga bebi ne ba yana can aljanna wane da wane ai taubashinka ne wane wane ma ɗanɗanka ne cikin ɗayanka da bai so bi na ba ai aljanna ya yi kai ko da ka ga damar bina baka so bi Allah ba ga kanan yanzu cikin abokanina na wuta shaidan zai butulce kai tsaye ya bada hujjoji kuma zai hujjance yan wuta dole mutum ya kama baki yace wa arabtumul mauta na takwas falam tastaidu lahu kun san mutuwa amma ko ba ku yi shiri ba ku yi tattali domin ta ba kun san mutuwa amma menene tattalin da kuka mutuwa kallon kwallo shine tattalin da ake mutuwa ko shan kide-kide shine tattalin da ake ma mutuwa ko gardan da min kwallo da na siyasa shine tattalin da ake ma mutuwa Allah ne ka zo ka iske mutane yau ba irin haka bane in dai ba gardama ake wannan gurin ba in ka duba kwallo ce ake kallo ko kuma wasu fina-finai ne ake kallo ko kuma an taru ne ana wani tsegumi ko kuma neman kuɗi ne ake yi amma ƙalla ne ka ga mutane sun taru
don Allah kawai suka taru sun taru kila guda ta shedai musu nasiha ya tunatar da su wasu hukunce hukuncen Allah ya tsoratar da su wasu al'amura waɗanda suke aikatawa waɗanda ba daidai ba da sauransu wallahi akwai magana gobe kiyama akwai magana natara yace wada fantumul amwata kuna turbuɗe mamaita amma fa lam ta'tabiru baku yin tuntuni baku yin lura a cikin abin da kuka aikata ka doki mutun dan uwanka wanda da shi ke tashi yayi tafiya da kafafuwan shi wanda can da cikin daki yake shiga ya kunna air condition ya kwanta idan ya tashi kuma yayi shiga mai kyau ya shiga katuwar mota ya bugo ya fita ana ran kai dade ana ran kai dade ashe ran ba dadewa zai yi ba mutuwa nan kusa gare to mutuwa ta zo ta kwashe shi ya mutu abin ban takeici musulmi mun dauke shi mun kai shi makabarta mun gina mun samu rufi amma ba mu tsayawa mu yi lura da abin da ke cikin kabari mu fa da kanmu muka dauki dan uwanmu wanda muna son shi muka sanya shi to gobe fani ne za a sanya jibi kai ne za a sanya gata wancan next month wancan za haka fa duk sai mun kare sai an samu ciki amma ba mu tsaya mu yi lissafi mu gano yadda al'amari yake kawai da mun turbuɗe mun fito yanzu abin ma ya ɓaci cikin makabarta sata mashin cikin makabarta sata waya ko wannan ya shiga cikin kabari wajen a azagawa wani ya sa hannu ya lalabe waya kafata yana cikin kabari fa yana rike da mamaci hankali ne na gagawar amma wani ya sa hannu ya zage waya a fito bakin makabarta kuma an ɗauke mashin ɗin wani mutuwan nan da annabi ya ce ya bar mana ta zama mana wa'azi ko to saboda kaushin zukatanmu wanda duk da kafuran da wallahi ba su yi wannan kaushin zuciya ba duk da kafuran da ba su yi irin wannan kaushin halin namu ba mutum cikin makabarta inda ya kamata ka yi kuka ka zubar da hawayenka ka tuna da cewa wata ran nan za a saka ka tuna da cewa ina annabawan Allah suke ina annabi Adam yana nan cikin ƙasa nan aka sashi ko ina annabi Nuhu yake ina annabi Ibrahim yake ina annabi Musa ina annabi Hud ina annabi Shu'aib ina annabi ka duba duk da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da aka sashi cikin ƙasa har ma ta annabi suke cewa wallahi su ba su yadda ma da cewa dai annabi ya bar duniya ba sai da suka ji sautin shebur ana kwasa ƙasa ana zubawa sahabbai sun jiyo cikin ɓacin rai bayan sun turbuɗe annabi Anas bin Malik ya wuce ga Fatima bintun nabi sallallahu alaihi wasallam Fatima take cewa ya kai Anas ya rayukanku suka yi muku daɗi ya kuka yi da rayukanku da kuke iya ɗiba ƙasa ku zuba ga jikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to wannan mutuwan ta koma ado ta koma wasa ba mu yi itibari ba mu lura da abin da ke ciki dan uwanmu ne wanda ya kwan bisa gado jiya yana cikin annashuwa da farin ciki yau gashi kwance cikin kabari ana yi mishi tambayoyi jiya da daddare da kai da duk wanda kuka kawo shi ba ku yi tunanin yau da safe zai mutu ku kawo shi ku rufe ba amma kuma gashi kun kawo shi wani na nan yau an yi sallar subahim da shi lafiya lau an yi sallar azhar da shi lafiya lau an yi la'asar da shi lafiya lau yanzu idan ka je makabarta ana ci ana turbuɗe shi sannan kai baka sani ba shin yau in ka buɗe idanunka silin za ka gani ko pop na ɗakinka ko kuma dakin ne na ɗakinka baka san abin da za ka gani ba ba mamaki yau da dare in ka buɗe idanunka sai dai ka ga itacen kabarinka ga ka kwance cikin kabarin iyayenka danginka ƴaƴanka da sauransu
sune suka yi ta gaggawa aka dauko ku aka kawo ka wannan wurin abinda ka tara musu yanzu ba dukiyar ka bane sai kaga na tara musu ina da gida kaza ina da motoci kaza ina da menene kaza duk na gama tara musu waɗannan abubuwan su kuma anan ne za su kawo ni wannan shine tukuicin da za su bani kuma su kawo ni nan su rabu da ni daga ni sai aiki na to yanzu gashi nan cikin bangarorin abinda ne gidajen da na tara musu gida goma bakwai duk ba na hanyar kirki bace yanzu gashi nan an yi min tambayar gidajen nan bakwai na kasa ba da amsa motocin nan mota guda kadai ce wadda na nemo ta dukiyar halal duk ga sauran motocin nan yanzu ana yi mini tambayoyi a kansu yanzu kuma cikinsu babu wanda ko da zai zanka zuwa ya dan bude kabarin ya shiga mu kwanta ko da sati biyu ya taya ni babu shi in wannan ya zo muka yi sati biyu ya fita sai wannan ya zo shi ma sati biyu sai su zanka ya mai sati biyu in sun kare na wanda ya fara ya dawo shi ma a ci gaba da haka nan babu wanda zai haka mamaci ne ya mutu bayan ya yi amarya bai wuce sati biyu da amarya ba Allah ya karɓi raini aka ɗauka gawa cikin dare aka zo da ita sai aka ce a aji gawar har da safe sannan mutane su taru sai a yi sallah amarya wadda ke faɗa mishi cewa ai in ba ta gane shi ba to ita kwana bai ya ɗaukar ta kai in ma safiya ta waye ba ta dibi kyakkyawar fuskar shi ba sai ta ga gari ya yi duhu in ta dibi rana sai ta ga ƙololon rana gashi nan baƙi ƙirin amma da ya fito ta ga farin fuskar shi da murmushin shi to sai ta ga gari ya yi haske ko da ko cikin dare ne tana ɗaɗa shi tana koɗa shi an kawo gawa ɗakin ta aje da gudu ta fita a shaida labarin soyayya yake ba ta iya zaunawa gashi bisa gado tun da ɗakin gado biyu ne sai ta kwan bisa guda gawa ta kwan bisa guda ba ta haka gudun ka take yi ya ji an turbude kuma da a yi zaune a yi hawayen da aka yi ana hawaye ana na ana lissafi ina mu kullun gidan nan yake a ji a amso shi kada wani fa kun san halin wani ina mu kullun ɗaki ne yake da duka yan inda yake ajiye ajiye a bi da waɗannan mukullai akai wani ya aje su don wani in ya shigo gidan nan yana iya ɗauke takardun wasu gidaje da wasu filaye in an kwasa an kai an aje in mutane sun zo kuma sai a dafe kai a yi ta kuka in mutane sun kawawwatse kuma sai a ce to ina abu kaza a ce ga dibo kada wani ya ɗauke shi wallahi yanzu ba kai suke so ba abinka ne ake bukata wallahi abinka ne ake bukata da yawa daga cikinsu da abin a ce ka dawo duniya koko wannan abin da ka bari wane ne suka fi su wallahi sun fi son abin nan bisa gare ka ka dawo duniya sai Allah ya amshe wannan dukiyar sai ku rayu kuna talakawanku ga ka suna gani ko kuma a barka can cikin kabari su gadi dukiya wallahi sun fi son dukiyar nan bisa ga ka dawo musu ba mamaki ka dawo musu sai ma sun kishe ka so haka al'amarin yake yace to wada fantumul amwata kuna turbuɗe mamata amma falamta atabiru baku yin tuntuni baku yin lissafi ku gano kuma wata ran nan za a saku me attattalin da kuka yi me attanarin da kuka yi yace wata raktum uyu na goma yace wata raktum uyu bakum sannan kun bar ayyubanku washtagaltum bi uyubin nasi kun shagaltu da ayyuban mutane kun zama yan sa ido ko ayyuban mutane kawai kuka dibi in kun zauna nan in kun zagi wannan gobe in kun koma can kuma ku zagi wannan in ka shiga wannan gidan ka zagi mutanen wancan gidan in ka koma can kuma ka zagi wayannan ko ba haka suke yi ba hadisi yana cikin silsilatul ahadisi sahiha hadisi na 892 annabi sallallahu alaihi wa sallam yana karantar da mu yace mai sa ido ma'abuci fuska biyu a duniya
to Allah zai tayar da shi da harshe biyu gobe kiyama na wuta. Harusan fa ba irin wannan harshen na tsokar nama ba, harshe na wuta ne. Da harshen wuta zai tashi, la haula wala quwwata illa billah. To yau ku dibi yadda mutane suka koma, har kare magana ake yi ko? Yau mutane ake kiyo ba dabbobi ba. Mutum ya dauki kanshi ya jefa cikin sha'anin da bai shafe shi ba, ya zauna yana giba yana tattauna abin da bai shafe shi ba. To la irin waɗannan majalisoshin da ake yi ana ta zagin mutane da sauransu, suna cikin abin da ke sa in ka daga hannu ka roƙi Allah, Allah ya zan bai karba. Kai ta roƙo Allah amma Allah ya zan bai karba. Wasu malamai suka ƙara cewa da yawan cin haram ɗan adam bai iya rayuwa, dole sai ya ci wani abu wanda bai halatta ba ko? To amma dai mutum ya riƙa cin haram takatsuran, yana yawon yawon bidan haram ko ina, shi ma wannan na daga cikin dalilai. To a gurguje, duk da yake kana aikata da yawa daga cikin waɗannan, amma kuma akwai 'yan hanyoyi da malamai suka ce in ka riƙe su to addu'o'in naka za su samu shiga kai tsaye. Na farko shine ka kiyaye da lokacin da ya kamata ka yi addu'a. Akwai lokuta waɗanda aka fi son bawa ya yi addu'a cikinsu, ka tsaya ka yi kirdadon lokuta. Wanda duk ya yi kirdado ko wani yini, akwai sa'atul ijaba ko? Sa'ad da ake karɓar addu'a, to da ka dace da ita ka roƙa, ko menene ka roƙa Allah ya karɓa. Don shi ne ma annabi ya ma iyaye ka shidi, ya ce su zai na zagin 'ya'yansu suna 'yan iska shege kaza. Wasu iyaye in sun hasala kalmar da ke fitowa ga bakinsu ba kyau ko? To ya ce su daina, domin idan aka dace da sa'atul ijaba, wannan sa'ar uba na roƙan ma ko uwa na roƙan ma ɗa wani mugun abu, ko yana ambaton mai mugun abu, wallahi mugun abin zai tabbatu gare shi. Don haka dole a kiyaye da wannan. Don haka mutum ya yawaita roƙon Allah dare da rana don fatar ya dace da wannan sa'atul ijaba. Na biyu, tsakankanin kiran sallah da iƙama ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yuraddu du'a'u bainal asani wal iqama, ba a mayar da addu'a tsakanin iqama da ainifin tsakanin kiran sallah da iqama, bayan an kiran sallah azhar misali. Ladan ya yi kiran sallah azhar ko? To gaba ne a yi iqama, tsakanin kiran sallah nan zuwa lokacin da an kai iqama, to ka roƙa ba a maida addu'a a wannan lokacin. An fahimci wannan? To gashi mun ɗauko bayanan, amma gashi ana ce mini hadari, ina ganin menene mafita. Bari mu yi haƙuri zuwa gobe, saboda akwai waɗanda suke waje, ba su da abin da ke kare su daga ruwan, kuma wasu daga nesa suka fito. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.